da yaushe za ku zo kai da mace dan Maryama Isa yaushe za ku zo imam ajalallahu talakawa da sabuwar gwamnati da yan uwa mu waiwayawa akwai darasin da za mu iya ɗauka ga gwamnatin da ta yi wucewa talakawa da sabuwar gwamnati da yan uwa mu waiwayawa akwai darasin da za mu iya ɗauka ga gwamnatin da ta yi wucewa mu kira wanda ya yi alharji ya yi kursi kaji baiwa sallalan nabiya bilbinta tare da alihi hadawa dan wani tsokaci ga al'umma mahukumta da talakawa da ɗaliban imam zarzaki a tikiti mahartawa talakawa da sabuwar gwamnati da yan uwa mu waiwayawa akwai darasin da za mu iya ɗauka ga gwamnatin da ta yi wucewa utuman fodiyo da ruhullah mujaddidi ubangidana tijjani da shehu jilani inyasi da so da kauna shewa miri jaishi shag nasir da zagzaki sharafudina mujaddidi ubangidan turi da shag yakuba harisawa talakawa da sabuwar gwamnati da yan uwa mu waiwayawa akwai darasin da za mu iya ɗauka ga gwamnatin da ta yi wucewa sanurihim ayatina bil afaqi wa fi anfusihim nan ubangiji yana nufin hanya da za a bi a zamanin nan ga al-sa'id mawida bi ghairi hadisi ne ku duba wannan la tadallaku yadal mu'minina bi hufratin ya kuma mayarwa talakawa da sabuwar gwamnati da yan uwa mu waiwayawa akwai darasin da za mu iya ɗauka ga gwamnatin da ta yi wucewa an ce waiwaye dan tafiya mai hankali ka duba baya a tsaye da manwai da bi ghairihi hadisi ne batu na manya ana ji daɗi shine gari ba na saba in ji amarya azabaran biki wa al'ummar da ta saba wa annabawa malaman masu mulki ko na kira su bambadawa zale salaf da kadiriya tijjani ya jafarawa ku dau darasi da kun karuda kiristoci da maguzawa sun guji musulunci ba su musulunta sun gana ciki kuke kashewa talakawa da sabuwar gwamnati da yan uwa mu waiwayawa akwai darasin da za mu iya ɗauka ga gwamnatin da ta yi wucewa hukumar baya shari na ta'adda ta so ta yi wa jabarawa ciki ta tunkudo mutanenta masu faɗa da harisawa sun tambayi wotsi ta'addanci indai da harisawa talakawa da sabuwar gwamnati da yan uwa mu waiwayawa talakawa da sabuwar gwamnati da yan uwa mu waiwayawa akwai darasin da za mu iya ɗauka ga gwamnatin da ta yi wucewa ofifitin hawanta ta dirar mana ta karkashe wasu da gona talakawa suka yi ta murna a lokacin suna da kauna ta gwamnatin janar kayana yi gare mu yayi ta kuntatawa idan firge iyayen gidansa sa'udu yahudu sayunawa
alkhairi ba ya sauko yana cikin mur. Talakawa da sabuwar gwamnati ku yi nazari ku waiwayawa. Sako na ga tsohuwar gwamnati wadda ta harba yan uwana, ta kone waɗansu da yawansu kuma ta ɓoye malamai na, ta yi 'yan bindiga da kidina birni da ƙauyuka da gona. A yanzu gaji dukka damar ta kubuce ta yanikewa. Talakawa da sabuwar gwamnati da 'yan uwa mu waiwayawa, akwai darasin da za mu iya ɗauka ga gwamnatin da ta yi wajewa. Kewa ta waɗanda sun ka zaɓe ku bisa karya su kai ta binku, saboda ku su yaƙi addini da 'yan siyasa 'yan uwanku. To yau gashi ba kanan bawan kaskanci ya lullube ku. Kun ci mutuncin masu mutunci, kimomin ku sun zubewa. Talakawa da sabuwar gwamnati da 'yan uwa mu waiwayawa, akwai darasin da za mu iya ɗauka ga gwamnatin da ta yi wajewa. Ta yabe rabari ku kai ku kuma talakawa biya ta abu, ya rufe boda kuntata ta zubo ba hanyar fitar na koko. Bai dawowa gida sai dare, wajen fitarsa ya yi sauko. Sun taimaka mutum yawo mulki sai hankalinsa ya yi gushewa. Talakawa da sabuwar gwamnati da 'yan uwa mu waiwayawa, akwai darasin da za mu iya ɗauka ga gwamnatin da ta yi wajewa. Akwai darasi a nan ga talakawan da ke ganin Buhari gwarzo. Kun manta Buhari baya bin sakon rabu wanda yanzu kun masa bin da ba kuwa Allah har kuka kai da kunci kanzo. Wa in uttun hudina in ji Allah, ku yi nazari ku waiwayawa. Kuma 'yan uwa ku ban kunne gare mu rambi yayi baiwa, da shugaban da ke biyar Allah kuma ya gaji annabawa. Bai saba wa sunnatul rusuli wacce suka yi asasawa. Jarabawar da rammi yayi masa duka yayi wa annabawa. Talakawa da sabuwar gwamnati da 'yan uwa mu waiwayawa, akwai darasin da za mu iya ɗauka ga gwamnatin da ta yi wajewa. Jarabawar da rambi yayi wa zagzagi yayi wa annabawa. Wata talinka tasu wata bata kai, wata gunta su ta yi tsayawa. An kashe Nuhu rambi ya raya, Adamu ɗansa aka kashe. Yusuf ya ga su da dangi, kurkuku can ya ɗeba kewa. Talakawa da sabuwar gwamnati da 'yan uwa mu waiwayawa, akwai darasin da za mu iya ɗauka ga gwamnatin da ta yi wajewa. Ibrahimu an saka shi wuta ta yi sanyi gashi na baiwa. Musa an nufo shi da masaka, cikin ruwa suka yi nitsewa. Isa an haɗe da mabiyansa, za a kashe shi yayewa. A Uhudu an masaka ga annabi, jinin jikinsa an zubarwa. Talakawa da sabuwar gwamnati da 'yan uwa mu waiwayawa, akwai darasin da za mu iya ɗauka ga gwamnatin da ta yi wajewa. Sai nutsuwa ta zo wa mabiyansa, wasu sun tsere sun yi nisa. Sababi sun yi saba umarnin annabi, kar mu je da nisa. Waya
akwai dirasa. Tsayuwa kan adabin jagora ya zama wajibi na kowa. Bayan waka arga an kawo bakin zanduka na banza, batun a dau makami a harka wanda a kansa mun ka gwabza. Batu na ba nizami ba na gaba ya rasi wa manya isa, da batun sawa matasa sha'awar boko haram da amurkawa, talakawa da sabuwar gwamnati da 'yan uwa mu waiwayawa. Akwai darasin da za mu iya ɗauka ga gwamnatin da ta yi wucewa. Ran da na fara jin batun bindiga tun daga nan na gangarewa, waya ai bindiga ba ta nauyi su ma za su iya rikewa, kuma ya ce suna da hanya ta inda za ta riga shigowa. Hakan ya zana zage dalse sai da imamu ya yi fitowa. Talakawa da sabuwar gwamnati da 'yan uwa mu waiwayawa. Akwai darasin da za mu iya ɗauka ga gwamnatin da ta yi wucewa. Waɗanda suka karɓi kwangilan nan su nazari a yanzu suma, da su da gwamnatin da ta shuɗe yanzu gare su ba makoma. Ku yi tuba ku gyara hunkunki ko bata muguwar makoma. Ku kuma yan uwa mu da gaimi mu jinjina wa harzawa. Talakawa da sabuwar gwamnati da 'yan uwa mu waiwayawa. Akwai darasin da za mu iya ɗauka ga gwamnatin da ta yi wucewa. Nasir El Rufai da Buhari la'anannu da gandu-gandu, gandun baici, gandun sata, gandun sai da fili gandu. Karbi mu ka kwashe gawa ta 'yan uwanmu gandu-gandu, ka ba mu gawa ta 'yan uwanmu ko malola ya ci gawa. Ka daure mana malam sarki gandu jakan batu na karya, da malaman maja kuka shiryo makircin dudin na baya. Kun harbe mu a hanyar Zariya ya gandu jaka ci kaya, da 'yan uwanmu sama da 200 kuka sa soja suka rikewa. Talakawa da sabuwar gwamnati da 'yan uwa mu waiwayawa. Akwai darasin da za mu iya ɗauka ga gwamnatin da ta yi wucewa. Ga sako ga sabuwar gwamnati kana wanturi sun kajewa, kana wanturi almajiran Ibrahim Zakzaki na kowa. A malamanmu da janar Buhari ya sanya soja suka rikewa. Ba laifin tsaye ba na zaune har wa'adinsa ya yi tukewa. Talakawa da sabuwar gwamnati da 'yan uwa mu waiwayawa. Akwai darasin da za mu iya ɗauka ga gwamnatin da ta yi wucewa. Wannan danniyar ta sa waccan gwamnati ta yi ta barbarewa, ko gwamnatin Islam ta yi haka tilas ne ta durkushewa. Ko gwamnatin kafurci in ta yi adalci tana da dewa, da kwarjininta da farin jininta sannan kima ta yi da dawa. Talakawa da sabuwar gwamnati da 'yan uwa mu waiwayawa. Akwai darasin da za mu iya ɗauka ga
Allah su janar sun ka tura yara a cikin harka su yi ta'adda Allah ya yi musu tsirara. Yaran yan Rufa'ila nan ne na cikin harka yan tsigira, wanda ya sanya Hamza ya zubo su rusa hadafi siya da tsiwa. Talakawa da sabuwar gwamnati da yan uwa mu waiwayawa, akwai darasin da za mu iya ɗauka ga gwamnatin da ta yi wucewa. Talakawa da sabuwar gwamnati da yan uwa a baitukana, ku yi nazari ciki akwai darasi amfanin sani ya nuna. An ce da na gaba ake gane zurfin ruwa ɗan uwana. Farin jinin Buhari kan ya haye kujera jarumi na kowa. Talakawa da sabuwar gwamnati da yan uwa mu waiwayawa, akwai darasin da za mu iya ɗauka ga gwamnatin da ta yi wucewa. Soyayyarsa ta zama kiyayya, mai yasa hakan ya faru? Da macejin ku ya koma macuci, talakawa mai ya faru? Zamewar wasu daga kan hadafi a yan uwan mutum ka faru. Ku yi wa kanku da kanku zabi, mahukumta da talakawa. Talakawa da sabuwar gwamnati da yan uwa mu waiwayawa, akwai darasin da za mu iya ɗauka ga gwamnatin da ta yi wucewa. Allah baya barin zalunci da wanda ya yi da wanda ya ji. Anya kai ya game baki ko ya koma kunji-kunji kan azzalimi da mazlumi da masu zuciya da kurji. Da bala'i ya zo ya abuka wa musulmi kirista maguzawa. Wanda ya nuna bai fahimta ba, birni da ƙauyuka kudu ba. A yanzu lokacin damina ne, gashi ilahu bai ruwa ba. Ya cancanta a ce al'umma mun haɗa kanmu mun yi duba. Kulli manufa sayar Allahu amalakum da annabawa. Talakawa da sabuwar gwamnati da yan uwa mu waiwayawa, akwai darasin da za mu iya ɗauka ga gwamnatin da ta yi wucewa. Masu haƙi a ba ta haƙin su, in ba a yi ba an yi wari. Kuma diyar jini, dukiyoyi da gine-gine wuyan Buhari. Shi da mukarrabansa a hukumta, kuma sannan da sauri-sauri. In kuma an ba a gani ba, mahukumta da talakawa. Talakawa da sabuwar gwamnati da yan uwa mu waiwayawa, akwai darasin da za mu iya ɗauka ga gwamnatin da ta yi wucewa. In dai har ana bidar sauyi, to kowa ya canza hali. Masu kuɗi, sarakuna, gwamnati, talakawansu sun ci zali. Akalla ran mutum 60,000 ya salwanta ba dalili. Talakawa da sabuwar gwamnati da yan uwa mu waiwayawa. Talakawa da sabuwar gwamnati da yan uwa mu waiwayawa, akwai darasin da za mu iya ɗauka ga gwamnatin da ta yi wucewa. Su kuma rayu da an ka samu a Buhari sun fi ƙarfin na iya faɗar su cikin baiti na, ko adadin su ko sosofin wanda suka yi rashin iyayensu, ga su ƙanana ba su ƙarfin jiki da tattalin arzikinsu, wanda kai ta wargazawa. Kana wantu
zulaya kusan mukara nutai bata turin gimta hira amman kaulat lafiyawa talakawa da sabuwar gwamnati da yan uwa mu waiwayawa akwai darasin da za mu iya dauka ga gwamnatin da ta yi wajewa talakawa da sabuwar gwamnati zana daya da yan uwana sako ne na kanawan turi ba shahidai ubangiji na daga adam ya zuwa kan ka'im almahdi zamana dole ya zani da Fatima Umar wanda jininsu aka zubarwa salamu ala Muhammad madani dan abdalla nabina salamu ala ali karrari kalbu nabiyu bangidana salamu ala al-hasan wal husaini sayyidai shabab janna salamu ala al-batul tahir bint nabi hashimawa zahra ya batula zahra zamzabiya zahra ya alima zahra salsabila ya bintun nabiya اللهم جمع شمل أمة نيجيريا واجعل حريتهم تحت قيادة السيد إبراهيم الزقزقي حفظه الله اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وأهلك أعداءهم وأجد إمامنا خمنئي وقائدنا زقزقي وانصر جيوش المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم كن لوليك الحجة بن العاصم صلواتك عليه وعلى آبائه الطاهرين في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين